darasi gare mu gabaki ɗaya. To ban san abin da kake nufi da makomarta ba, ni dai na sani kullum alheri ne a zuciyata. Duk wannan abubuwa da ake ta yi ban taɓa zuwa na yi wani abu wanda yake ko shi ko waɗansu abubuwa waɗansu mutane na yi wani abu na cutar da su ba, kuma ba zan yi ba. Amma dai na sani duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Ai ba abin da ba za ka ji mutane sun faɗa ba. Ni dai a sani na har yanzu ba mu zauna da wani mun yi wata yarjejeniya na cewar a ba da kaza ko kar a yi kaza ba. Amma dai abin da na sani shine shi wanda yake shugaban ƙasa yanzu tare muka fara siyasa da shi a SDP, yana sanata, ina deputy speaker na House of Reps. Na sani tare muka yi gwamnoni da shi 1999 yana Lagos ina Kano. Na sani tare muka kafa APC da shi, duk gwagwarmayar da aka yi mu ne shugabannin kafa APC a wannan ƙasa tamu. Saboda haka kullum mutane su san cewa ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. Kuma wa'annan mutane ma duk abin da suke na makirci aka yi a court, aka yi shi tun a tribunal, aka zo suka yi a wannan, yanzu duk sun gane kowa abu ya zo sun ce da alƙalai su yi a gaskiya, kuma alƙalai sun yi gaskiya, kuma duniya ta zauna lafiya, Najeriya ta zauna lafiya.